ita wata da an yi magana hips sai a zaci wani sabon salon iskanci. A ba salon iskanci wani, ke kanki kin san kin fi kyau da manyan duwawu, ke kanki kin san kin fi kyau. Ta baya bambancin mu, asalin bambancin mu da halittar maza, murɗewan jiki, manyan duwawu, manyan nono, su ne kawai. Saboda haka in kina da ra'ayi kina hidda abinki, ki fito da abinki inda ke kanki sha'awan kanki ke sha'awa, a cikin ƙawaye ke sha'awa, a cikin wurin miji, a wurin kowa ma sai kin ƙara ki zo ki kuri da abinki. Hips sai ƴar gata, hips sai babban mace, hips sai babban gida. Saboda haka ki ma ki daure ki biyo mu a wannan magani na gargajiya wanda ake haɗawa da kunu na antirabi Nijar, na antirabi Nijar. Wannan ingantacce kuma za a kawo muku su har gida, sai kin karɓa sannan ki aiko mana da kuɗi. Sai kin karɓa sannan ki aiko mana da kuɗi. Iyaka duk inda kike, in Najeriya, in Nijar, in Kamar, in Chadi, babu inda bamu da mutane. Iyaka ki faɗi adadin abin da kike so a aiko miki, insha Allah, insha Allah. Turƙa shi babban magana, wani kaya sai amale. In dai kina son kujeran zama, wato ma'ana hips, manyan duwawu, to ki jarraba wannan magani. Wallahi tallahi ina mai tabbatar miki wata ɗaya sai kin ga canji. Ba allura bane, ba wani siddabar bane. A'a, zallan maganin Hausa ne, da kunu ake damawa. Kunu kawai zaki nema ki dama da shi ki riƙa sha kullum. In kina buƙata kamar lita ɗaya, iya adadin ne da zaki iya shanyewa. Wasu ma zaki ga ma cikin roba kamar irin 20 lita ɗin nan suke cikawa. Da sun yi su sha, da sun yi su sha. Kuma sai kin tanaji abinci. Lalle hips babu abinci. Wannan daman maganin haɗa biyu yake. Hips ne da ƙiba, hips da ƙiba, ma'ana duwawu da ƙiba. Ki girka duwawunki yanda mijinki zai ji daɗin cinki, yanda saurayinki zai ji daɗin cinki, yanda in ma budurwa kike da shi yanda za ku ji daɗin harka. Saboda haka ku mai da hankali. Ga maganin hips na antirabi daga Nijar. Wannan haɗaɗɗen magani ne daga Nijar. Duk mai nema na yana iya tuntuɓa na a namba +7 7 +2 2 7 1 6 0. Sorry, ga namban dai kamar haka plus, zan ma dai rubuta muku ma dai a cikin description ɗina, wanda tara za ta iya nema na ta neme ni a wannan namba +227 81 06 39 22 81 06 39 22 plus 2 7 1 0 6 9 3 9 2 sai na ji ku. Dan neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓa na a nan wurin. Na gode.